Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe. Bayan daurin auren Aisha Humaira da Rarara, an gudanar da taron kasidu. Tarukan da aka shirya a wannan biki na Aisha Humaira da Rarara. Taron farko an gudanar da taron kasidu wanda Aisha Humaira amaryar Rarara ta gabatar da kasidu da ta saba hawa a shafukan sada zumunta, wanda aka ga fuskokin babban sha'iri Hafiz Abdallah. Jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a gurin da dai sauransu. A nan ma an hango Sadiya Haruna da Salisu S Fulani sun hau wata kasida a gurin, inda ita da kanta amarya ta hau kasida. A rana ta biyu kuma an gabatar da Dina. A yanzu haka za ku iya ganin fuskokin amarya da sauran jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood sun zo wajen Dina. Wannan ita ce shigar da aka gabatar a rana ta biyu a Dina, bacin an gabatar da kasidu a ranar farko. A yanzu haka ana gudanar da shagulgulin bikin Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira. Sai dai har yanzu a wajen shagulgulan bikin ba hango fuskar ango ba, Dauda Kahutu Rarara. Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.